Salma, ni yadda nake gani kamar ba za a bari ki aure ni ba. Me yasa ka faɗa haka? Salma, saboda iyayenki masu kuɗi ne mana. Salma, Ya Allah, in dai wannan ne farko. Iyayena sun san darajar ɗa. to Salma sai dai mu dage da addu'a. A dage da addu'a. A kanka ne za a dage da addu'a? Kai baka duba kanka ba? Lallai talakawa, ana cewa kuna da tsaurin rai, amma ban taɓa sani ba, sai yau. Idan Allah ya me yasa za ka yi haka? Ke? Da ke nake magana? Ki wuce ki shiga gida ki bace min daga gani. Kai kuma na dawo kanka. Daga yau sai yau, idan na sake ganin ka a ƙofar gidan nan, to ka tabbatar da cewa sai na sa an yi maka ɗaurin da har igiya sai ta yi saura. In Allah ya kai hakuri. Aikin banza aikin wofi. Talakan banza kawai. Hakika Sumayya, yan sami kyakkyawar tarbiyya a gida, wanda hakan ya sa ba na tunani ko fargaba, balle da na san zabarki na matsayin abokiyar rayuwata. Na gode Allah, na samu yabo daga bakinka, domin kai na abokin rayuwana. Ba na san zan iya rayuwa da wani namiji ba tare da kai ba. Sai dai ina son aure ka zo ka mai da ni bai ba a cikin gidanku, har ma cikin danginka. Amma saboda me yasa kika faɗa haka? Abin da na faɗa haka, iyayenka masu hali ne, mu kuma talakawa ne. Sumayya, ina so ki fahimta, ni ba na daga cikin irin wayannan mutanen. Haka ne, na yadda, saboda bambancin da attajirai suke nuna wa junansu ga talakawa. Karki damu, Sumayya. Insha Allahu babu wata matsala. Na gode wa Allah da ya sa kai ka fahimci talakawa da masu kuɗi babu bambancin tsakaninsu, sai dai bambancin ayyukansu. Karki damu, da arziki da talauci duk Allah ne yake yin su. Don haka yana so ki sa ranki cewa da talaka da mai kuɗi dukkaninsu bayan Allah ne. Don haka ba na ɗaya daga cikin masu wulaƙanta bayan Allah, domin kuwa ban san matsayin wani ba a wurin Ubangiji. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, ya san da zuwa. Ya yi ɗan saya. Ya wannan shi nake maka magana a kansa. Wa alaikum salam. Sunan malam. Yayin sunana Ismail. Allah Ismail. Na'am. Ya gidan, ya mutanen gidan. Ya. Ya idan bai maka ba ni zan iya hakura da shi. Sumayya, karki da mu. Inda ya yi miki mu ma ya yi. To shi ke. Ke da abin da nake bukata kasance da mutum da ko da yaushe.
saboda baka san da zai zama ba zuwa gobe. Shi kenan Malam Ismail ba matsala. Zai wuce. Na yi Ismail na ga damuwa a fuskanka ko akwai matsala ne? Ke dai kawai ki bari, babu damuwa, amma yanzu ina so na wuce. In yaso za mu yi magana a waya. To shi kenan, ba damuwa. Hoce dai. Bismillah, za ki iya shiga gida, sai an jima. An jima. Hoce dai.